annabi ka san da ni zunubai gare ni na taho ma yabo zainul abidi annabi ka san da ni zunubai gare ni na taho ma yabo zainul abidi mafakar dukan halittu manzo rasulu ne ranar kiyama ceto da kai ne za ka yi mafakar dukan halittu manzo rasulu ne ranar kiyama ceto da kai ne za ka yi sai na sa Allah a farko kafin yabo dan shi ne yi na har abba ne yabo Allah yau dubin salati ga sha yabo har halin cikin gidansa da dukkan mai rabo na zo na durkusa domin ka tausaya in ganka shugaba ka yi min lamuni ya asamadi kai ahmadi wanke mun zuciya kar in zama hasadi na zo in yabo gashi banda ilimin da zan yi baitika ga sha yabo ni dai za na faɗa ko ba za a ji ni ba burina in na yau ka amsan shugaba zan je ga gimbiya sai ya da sharifiya na yau kamun kafa domin ki kula gani yana na sadika yana na sadida na zo gare ki ne domin ki kula gani ya ummu sharafa ya bintu mustafa yar mubaddali jikan adnan annabi ka san da ni tafiyar ka aidali sanya ni can cikin masoyan ka shugaba ko da rarrafe ko ba harfai zan iso ga kai domin ka tafi da ni na taho ina tafe na yi kuka ido rufe na san bukatuna zaka isar mun sayyadi dan kai ne mai yin rabo a batun dabo cikin yabansa ne ake samun arziki ba wai batun kuɗi ba da za su barkana arziki na lahira da za ya dawwama mai kyawu a zahiri mai kyawu a baɗili sani mai kyawun sufar da ba aika mai ba mai ado da kyalkyali mai haske da walwali mai kamshi madawwami daga shi yake fita zahiri da baɗili da mazan yi tozali da ganin ka Mustapha da na zan mukarrami mai warkar da zuciya mai bayar da dukiya baya da na sani ya baka munzani malami na malamai jirgi na muminai madafa ga halitta duk mun fake da kai shi bai koya ba fa amma ya fi malami waya abin yake ga hanzari batu na haƙuri daga kansa an gama shi ne mai haƙurin da ba a ƙure shi ba ɗahayai daban cikin daban yakan tabaruku manzo mu mantani Allah ya yi wahayi ya turo mala'ika domin ya ƙara so ya zo ya gaida shi ya ce ai mai tambaya me yake so a yau da shi za a yi shi annabi da sarautar da baya shi
koko Aisha a bawan Allah maɗaukaki. Halinsa yayi daban, imani ko baya shi sai ya zaɓi ya san bawan Allah matsarkaki. Aka yi shi annabi mai ɗaukakar da baya shi, tun farko na duniya har ƙarshen ta baya shi. Dan yana saman ga ɗaukakar, duk matsayin ka kai ƙasa an ana ga shugaba. Bai damu ba da duniya balle ma dukiya, har ya koma ga Allah ambatan sarabbana. Ya ɗan uwa kai duba a wanga rayuwa, dan lokaci kalilan ba zai riske mu ba. Rana biyu gare ta da zamani biyu, yau mallaka wa yau mulla alaika ɗan uwa. Mutuwa ta zo ba ta jira ka ba.